Kungiyar Acat ta ƙasa reshen Jahar Katsina ƙarƙashin jagorancin Ciyaman ɗinta wanda Honorable Morawa ya wakilta, a yau ranar 29 ga watan Goma shekara ta 2022 sun yi zaman ne domin tsara structure ta yadda za a shiga al'umma lungu da saƙo domin nema ma 'yan takarkarin jam'iyyar APC ƙuri'u. Haka zalika membobin ƙungiyar sun samu karamci daga Honorable Morawa Ɓatagarawa a yayin da aka ci aka sha, wanda ya yi sanadiyyar gudanar da taron cikin raha da nishaɗi ba tare da gajiyawa ba. Madadin Acat chairman na wance coordinator na Jahar, ina ba kowa barka da zuwa. I'm acting for him because he's not around here. Muka taru bai nan wanda ya ce in wakilce shi in jagoranci wannan zama don shi yana Abuja. Ina ba kowa barka da zuwa wannan wuri da taro. Allah ya sa abubuwan da za mu tattauna su zama masu inganci a gare mu, su zama alheri a gare mu, ya zama kuma mun ci zaben nan tun daga sama har ƙasa. Ba Roma da wani magana wake-wake, sakon da aka wa kira ba magana wake-wake. In za ka zaɓi Tinubu, za ka zaɓi duk ƙwararra, ka zaɓi sanatanka, ka zo ka zaɓi reps ɗin malaka, daga ba magana wake-wake, zama a ƙasa. Ɗan majalisar kama ba bakin ciki, don abubuwa da ke da shirin bakin ciki. Sunana Nasar Yusuf Bumadau daga Safa na local government. Assalamu alaikum. Sunana Awal Bukar daga karamar hukumar Zambo. Ibrahim Abdurrahman a ta gara local government. Sunana Hussein Sa'idu daga Keta local government. Assalamu alaikum. Sunana Amina Ashir dan Ashir kan Musa local government coordinator. Sunana Sharif Abu Mani local government. Abdullahi Salisu daga Sunana Hallar Kano challenge local government. Sunana Kabar da Shehu Mutazu, amma mafi akasari a yin sai da rubutu. Sunana Bala Ashir Kaiya, ina da representant ɗin Garo Bala Yusuf. Sunana Aminu Sani, an kaddamar da dukkan mun zama mu ne coordinators nasu. A kai ga nasara a kuma kauce ma matsaloli da suke tasowa cikin tahiye. Na farko akwai wani abu da yake kawo matsala ga duk in aka ce kungiya ta siyasa. Sai mutum ya kalli cewa kungiya ce wannan aka kafa ta siyasa, za a ba da wani abu. Saboda haka ni as coordinator na local government bari in sa matata matsayin women leader, kanena matsayin ward coordinator na wuri kaza, babanmu matsayin mai rike da wuri kaza, wanda ya zama duk abin da za a bada karshe mu tattaro shi ya dawo gidanmu ko wurin yan uwana. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo matahiya matsala ya kuma kawo ma jam'iyyar kanta matsala, wanda bai ciki sai ya hangi ai gaba ɗaya wa'in tahiyya ta yan uwa ce da abokan arziki, tunda shi bai cikin wa'in familin bai iya ware wani abin na gaskiya ne. Hanyar da za mu bi mu kauce ma wannan matsalolin, na farko dai idan aka baka aiki matsayinka na local government coordinator, to kowace ward ka kalle ta kallo na adalci, ka zaɓo mutum wanda ka san jajirtacce ne zai kuma iya yin aikin na nemo mutane
ga wannan tahiye ga wannan jam'iyye a kai ga nasara. Ka kalli wat ɗin ka zaɓo jajirtaccen mutum ka ba shi wannan aikin. Shi wat coordinator ka shi ma in ya tashi kada ya la'akari da 'yan uwa ne ko wasu dangi ne ko abin da za a samu, ya kalli mutane da suke kowace irin runwa da suke da tasiri a siyasar runwai wanda za su iya jawo wannan runwai su kawo ta a samu nasara a ci wannan runwai in an je hilin zaɓe. Ba wai wanda kake da alaƙa da shi ba ko wanda kawai in ka an ba shi abu kai ma in ya samu ka samu ko in ya kai gidanku aka kai. A'a, wane ne zai iya kawo runwai a samu nasarar cin wannan zaɓen? Da yawa na ji sun yi maganganu kan wani ba ɗan amana APC ba ne ko ya ɗan raba ƙafa ko wani abu. Ni abin da nake kallo a halin da jam'iyyar nan tamu ta APC take ciki yanzu bai ma kamata mu kalli irin wayannan abubuwan ba. Duk wanda muka ga yana rawa ya kalli in kamata ya yi mu jawo shi mu maido shi namu mu tabbatar da ya zama namu kuma ya zaɓe mu 100%. Ba wai mutum in mun ga yana ni kila wani laifi aka yi mai mu kira shi mu ba shi haƙuri, wane ni muka yi ma cikin tahiyar nan, zo a yi haƙuri ga mukami kaza zo ka rike, mun san kana da muhimmanci a romarka ka kawo mamu ita, sai mu jawo shi ya zama namu. Amma don mun ce wane kaucewa zai wane kaza duk mu ture su ya sai mu zama mu 'yan kaɗan. Sannan abu na biyu, hanyoyin da za mu bi mu samu nasara, na farko sai mun kalli nima za mu gaya musu mutanen da za mu je mu iske gida, wani alkawari za mu masu, wani laifi aka yi masa mu ba su haƙuri. Ni dan safa na local government ne, a safa ne ma ba cikin gari ba, area mu tana cikin area da take fama da matsaloli na insecurity, wanda karshe ma ina iya cewa kila wasu ɗinmu hannun 'yan ta'adda ma take gaba ɗaya tunda su suke ikon. To yanzu kamar kai da kake wuri irin wannan sai ka yi tunanin ma in ka je mi za ka gaya ma mutanen wurin, wani alkawari za ka yi musu, mi za ka jawo hankalinsu da shi wanda za su gamsu cewa wa'in matsalai ba kuke da alaƙa da ita ba kuma kuna iya ƙoƙarinku ko ga hanyoyin da za ku bi ku magance ta. A nan wurin mu kanmu muna da buƙatar ƙarin bayani. Ya kamata ita kanta ƙungiyar ko shugabanninta ko su iyayenta na can sama su faɗa mamushin wani alkawari wace ajanda gare su kan matsalolin da al'ummarmu suke ciki, wanda in mun je mu yi masu bayani kuma su samu tabbacin cewa za a magance masu wannan matsalolin kuma za a kalli wannan matsalolin nasu. Saboda idan muka zira ido muka ce kawai mu je mutane ai dan jam'iyyar mu kadai ko wanda yake tahiya tare da mu dan amanan mu, to gaskiya kila muna iya kasa can zaɓen. Dole mu koma mu kalli mutane mai wanda aka yi malaifi mu ba shi haƙuri, wanda muka ga yana rawa mu jawo shi, wanda za mu taimaka ma mu taimake shi, wanda za mu yi ma alƙawari ko mu ba shi haƙuri duk dai mu aikata haka. Wassalamu alaikum. Abin zan kuma ɗan ƙara ba da haƙuri, ina ta cewa sunana Nasar Yusuf, ina wakiltar shi ne. Shi supervisor kansila abokina ne, shi ɗan Ummalo ne, ni ɗan Baure ne. Sunana Rufa'ira da Baure. Wassalamu alaikum. Saboda haka mu ma sai mun zo mun daki. Kan mu ɗauka wajen muna da gwamnati. Wallahi iska ne. Kun gani PDP nan cikin ta ake. APC ta zo ta rushe ta. To idan muka yi kwance muka yi zaki, to haka mu ma za ka zo ta rushe wannan. Kawo duk abin da za ka yi tunani, za ka yi tunanin so kake idan Allah ya sanya wannan gwamnati ta kama, kai ba ka ci amfani. Ba gaskiya bane ba. Kai saka kan waya amana ba mu ma idan muka dage, amma ga kwanta sai ka cewa ba ka komi ba. Kaga kai saki. To dan Allah dan Allah ka da saki. Kai ba ta kuma Allah subhanahu ko ba gaskiya bane ba. Sunana Muhammad Sani Musawa, SLE ne na ɗan majalisar tarayya kuma ɗan kwamitin kokarin da muke na takarar gwamna Kwararra. To gaskiya wannan wurin ba inda za ka zo ta yi ta magana ba, idan kowa na ɗan siyasa ne. Gwargwado duk abubuwan da ake waɗi abubuwa ne da suke taɓa zuciyoyin mu gaba ɗaya. Farko dai in ka diba musamman jihar Katsina,
akwai magana da na dan ɗauka yanzu bayan na gamo waya wanda mata zai yake cewa in ka diba 'yan takara kai ko ba a gaya ma ba kai ka san 'yan takarar apc sun yi da pdp cancanta amma matsalar da muke fuskanta shine mun shigo bisa wani kalubale wanda duk wanda ya tashi zai yaƙe mu magana ɗaya ce yake mana tsaro. To mun manta da cewa a Sakkwata ma da pdp ke mulki haka ake yi, wani lokacin inda da ake samu ma a Sakkwata ta yi ta gazara, amma da yake dan adawa kullum makami yake nema zai sare ka, to mun tsaya akan maganar tsaron nan, kowa dai ya taso maganar tsaron nan. Amma akwai abin da nake ganin zamu tare gaba ɗaya mu saurara mu ba kan mu shawara akai. Ita hudda kungiya duk wanda ya san ta ya san hudda ce mai wahala, hudda ce mai wuya, saboda kamar yadda na ji wannan bawan Allah ya dan yi magana ya ce lokacin da zaka zo ka tashi taro wani dauka zai kudi ya ka ba, wani dauka zai a ka zo ne ma kila ka samu kuɗa kai transfer sai baka yi duba ka da koko bukatu da su banki, wanda abun nan duk sabanin haka ne. Duk wanda aka kira a siyasa abu uku ne, zo ka ci tuwo an ce yayi tuwon dadi, wani a kira shi taron kawai an biya shi, wani kuma jira yake a ci zaben a bashi kwangila ko tunan kwata ce ya gode, wani kuma irin mu ne mukami ake bashi, wani kuma wanda ke so kullum in za a yi taro a ɗauko shi a sa shi gaban mota a ce ga alhaji wani can sun tayi Katsina taro, to shi wannan ko bai samu ko kuma zai ya samu nasuwa. Saboda haka mu kalubalen da muke fuskanta shine tsaro, amma mu mai da hankalinmu wallahi mu nemo matasa da ke gani su ne kaɗai za su yi mana yakin da wallahi duk dattijo da ya kai shekara 50-45 wallahi ba zai iya shi ba. Siyasar nan ta Katsina ta koma farfaganda, haka ta kasai gaba daya, ga farfaganda ta shiga gaba, ga kuma hasada da san abin duniya. Baka da yadda za a yi mutum yau ya ka tasa shi gaba kana siyasa da shi bai ma kallo uku ba. Farko ya dinga kallon wai wani da ya jawo ni cikin hidimar nan ko dai shi da ni yake kasuwa. Farko abin da za a fara kallo kenan, idan na bada sunanka na ce a sa ka aka shigar da kai, farko ji za kai kawai ina can ma ina an sauko kai kawai fiko ne kawai an ɗauko ka a rubuce a kira ka zo ka tsugunna ka ci abinci ka tashi ka kai, wanda abin ba haka yake ba. Mu rinka sa makan mu tunanin rabon ba dole he an same shi a nan ba, siyasa mota haya ce, wani farko ake ɗaukar shi, wani sai ya je ƙarshe za a ɗaukai, wani kuma ma ya je tsakiya za a sauke shi ba za a dire da shi ba. Saboda haka mu sa makan mu dauriya da haƙuri da kuma kau da kai ga abin duniya, ba wanda bai san abin duniya, amma dai a jira yanzu babu babban abin duniya wallahi sai cin zaɓe. Wallahi duk wanda kake tare cikin siyasa wanda bai sani tuna faɗuwa zaɓe wallahi za a yi wannan aiki. Shugabancin ƙungiya ta gwagwaro biyu a matasa aka bani izini da ina jin ni kaɗai ne kuma da na biyu ward na yi godiya zaɓen da aka yi mutum kwararra da talba da sanatan mu da sauransu da aka yi apc, da kuma nuna musu tabbacin cewa yadda aka tono na abin ba ta haka, domin duk inda ka je za ka iske na magana cewa a wancan fata mai apc ke yana nema ya wancan wannan ya wannan, idan ba ka je ka shigi mutum ba wallahi tallahi ba ka yi sanin halin da ake ciki. Domin ni wani ina gaba ɗaya guda goma nan ba wani da ban zaga kuma babu wanda ya ban naira ɗaya wallahi. Na ɗauki motoci na ƙwara uku na biyu duk inda na je akwai inda ma na ce a duk inda zan je ka je na aika mu kansila sai na aika mu in ce ya gaya mu chairman party na shi na wata da wata abu da ɗin shi da su kuɗin shi, amma ban zan samu kowa ba. Amma zan tara mutane na in gaya musu muhimmanci, domin za mu tsaya ku kalla cewa 'yan takararmu wallahi tallahi kowane takararmu ya cancanci kai tallashi, to amma ya kai matsalar da muke ciki, to in ka sa abin a zuciya kai mutum ɗaya ba ta yi. Akwai 'yan fawa gwamnatin Buhari ta yi ɗauko fidin abincin 'yan makaranta duka ko'ina ya je cash transfer, so da an ba da waɗannan, so mu ina kallon duk abin da muke son mi a siyasance akwai kuna yawa duk abin da muke son mi a siyasance za ka canja a riga waɗancan su ɗauki membobi na akwatina, waɗancan sun yi kaza, waɗancan sun yi kaza, to duka har yanzu mobilization ne kuma ba a samu wata ƙungiya ita da kuma kanta ruwa da kan al'umma ba irin amfanin zaɓen abc. Mu a shawarce mai jama mu kuma tahiyar mu sai mu ɗauki mobilization na amfanin kaza da abc. Lidin zai ci gaba, yan bawa da nan an gwamnowa na har da nan 5,500 da nan sauran abubuwa kuma hidiman tsaro
hidiman tsaro sai mutane sun gane abu biyu sai kuma mu koma ma Allah. Yau wanda yake daji ina cikin gari ba zai san na zo taro nan ba an ban miliyan ɗaya misali, ƙila sai waɗanda na gaya ma na ta yi taro, kaga shi zai haɗa kai da na daji a zo gidana a duka, inda shi ba almusir ba ne ba bai san abin ba. Kaga dole shi ba illacin daji bai iya yi min komi, dole sai da ɗan garin da ya san gidana, ya san ta ina nake dawowa, ya san target dina. Haka yake so waɗannan kuma ba a kusa za a rubuta mana ba mu iya gane su ko su waye. To sai mu koma ma Allah, Allah ya bada magani kuma Allah ya kafa su kan wannan bala'i. Idan babu waɗanda suka san mu mai illacin cikin daji wallahi bai yi ko. Amma dole sai aka haɗa da ɗan gari aka cika wanda hidimin tsaro dukkan mobilization da za mu koma ma Allah. Za ka da duk wanda za a ai da ya sa da